ku danna mana lakin, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Tuya! Amma tuyan na yamma yana mana hankali. Kai tuya, ya uga ya bamu aiki amma kai kuma ka zo ka zauna a nan gurin. Mu ba mutane bane. La ko su bana ba zan ƙara taɓa ba. Ugan da ya ware gida ya tafi sai sarara wasu yake yana baccin sa. Saboda mu ƙarafuna ne kace mu zo mu ta aiki a wurin nan. Allah su bana ba zan ƙara taɓa ba. A tuya ba ni ma fa ina bayan ka fa. Ta zai tafi gida ko ya kama sarara samu kuma ya bar mu anan. Ba ko in wa mu warewan mu kawai. Mu ma warewan zamu kawai. Ko mu kace haka. Da dai inji ne da shi ne dabba baya huta. Kai za ka je ni zan fara zuwa. Assalamu alaikum yan mata. A yan mata ji mana. Tuya.